Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai barkanmu da wannan lokaci. Yau za mu yi nazari ne akan crystallization. It's a process used to isolate pure solid substances from their solution. Wato wani hanya ne da ake cire daskararrun abubuwa daga ruwansu. A hakan na samuwa ne lokacin da aka samu daskararren abu amma kuma sai aka samu shi ya cakuɗu da wasu abubuwa da ba a so waɗanda muke kira impurities. To abin da za a mashi shine sai a ɗauki wannan daskararren abun sai a fara sa shi a cikin ruwa a narkar da shi. Idan aka narkar da shi sai a tace shi. Idan aka tace shi sai a ɗauke shi sai a sa shi a cikin wani kuttu da ake kira water bath. Shi wannan kuttu ɗin a cikin ɗakin bincike yake wato laboratory kenan, ana amfani da shi ne wurin zafafa sinadarai. Sai a ci gaba da zafafa shi yana tafasuwa a hankali. Idan yana tafasuwa nan kun ga ruwan da ke ciki yana ragewa, yana fita yana zama iska. To idan ana samun haka sai a dinga amfani da wani tsinke da ake kira glass rod na gilashi, ana ɗan tattaɓa shi hakan nan, ana caccakawa a cikin wannan ruwan abun. Lokacin da aka ga ya fara samar da dusan wannan daskararren abun da ke cikin ruwan ya fara wanzuwa a saman shi sai a ciro shi. Ya za a gane haka? Kamar yadda ruwa idan yake a cikin fridge in zai fara ƙanƙara, kun ga ai daga sama ne ƙanƙaran kan fara ko? Idan ka taɓa haka sai ka ji yana wani ɗan ƙara ƙas hakan nan. To irin wannan shine ake kira crystal. Mun gane ko? Yawwa. To da ya fara irin wannan sai a ciro shi sai a aje shi. Idan aka aje shi sai a bashi lokaci zai huce. Idan ya huce kuma sai a ƙara tace shi kuma. Idan aka tace shi to wannan dusan da aka samu ko wannan ƙaragon na wannan daskararren abun sai a baza shi ya bushe. Idan ya bushe to shine zai bada tsaftataccen wannan sinadari ɗin. An raba shi da dukkan wani datti kenan. Tata na farko da aka yi da tatan ga na biyu da aka yi ya raba shi da dukkanin wani datti da ake tunani yana cikin shi. Mun fahimta ko? To wannan shine. Ana amfani da wannan hanya wurin yin suga. Wannan sukari da muke gani a crystallization ne ake amfani da shi ana yin shi, ana samar da shi. Sannan kuma pharmaceutical industries wato kamfunan haɗa magunguna su ma suna amfani wurin tsaftace dukkanin wani daskararren sinadari da za su yi amfani da shi wurin yin magani. Mun fahimta ko? To wannan abu yana da muhimmanci sosai ɗalibi ya san shi. Insha Allahu anan za mu tsaya a darasi na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.